kol ta ce a gaya muku da cewa duka hukunci da kuma shari'ar da aka yi akan zaben Kano a baya a kotu duka ba a daidai ba kuma ba a kyauta ba. Kuma sun ce a tabbatar muku da cewa Abba Kabir Yusuf shine zababben gwamnan jihar Kano. Kamar ka gani Justice Okoro shine ya karanto shari'a yace the Court of Appeal was wrong in affirming the decision of the tribunal. Yace Court of Appeal kotun ɗaukar ƙara ta yi babban kuskure da tabbatar da hukuncin kotun tribunal. Suka ce ta ya za a ce a zabtarewa Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa da ya ci ta halak. Kamar da ka gani kotun koli akan abu biyu ta magana. Suka ce shin wannan kotun da zabtare ƙuri'un Abba Gida tana da hurumin ta zabtare? Kuma sannan shin wannan kotun tana da hurumin ta binciki tabbacin cewa Abba Kabir Yusuf dan jam'iyyar NNPP ne ko ba dan jam'iyyar NNPP bane ba? A ƙarshe da Justice Okoro ce ba hurumin kotu bane ta zabtare ƙuri'un mutum. Kun gani ce the tribunal was wrong. Nan take yanko section 71 a inda ya ce a wannan hurumin a dawo da Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa. Sannan akan abu na biyu da ya faɗa ya ce akan magana tabbacin Abba Kabir Yusuf dan NNPP ne ko ba dan NNPP bane ba. Ya ce wannan hurumi ne da ya kamata a tattauna shi kafin a yi zaɓe. Ba wai sai bayan an yi zaɓe ba kuma wannan hurumi ba hurumin kotu bane. Nan take Justice Okoro ya fatali ya fartaki da hukuncin da kotun ɗaukar ƙara da kuma kotun tribunal ta yi. A ƙarshe tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Daman kullun addu'ar da muke kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da abin